Yeah.
ਆਵਾ ਤੁਮਨਾ ਮਨ ਕੋ ਨਾ ਦੇਵੇ ਇਹ ਬਰਬੇ ਕਿ ਹਈ ਆਈ ਕੋੜਾ ਵਾ ਮੈਂ ਤੇ ਵੀ ਆਇਆ ਤਾਉ ਤੁਮਨਾ ਨਾ ਨਾ ਮੱਛਾ ਮੱਖਣ ਜੇ ਮੁੰਡਾ ਹੋਗਾ
na gode manta a saurara jama'a za mu kewaya da yaran nan yara ne wanda suke kokari a bangaren kudu suka bada gudunmawa a nan jihar Kano tun daga karamar sallah har yanzu kuma muna tare da su yau ya aka ga ya dace yau a sa musu rana a musu aji domin su ma su je su kai iyayensu su dan tafi musu da wani abu har su fi a hannu to jama'a za mu kewaya a taimaka musu a taimaka mana kare ka aiye Allah baba ta gaskiya da mu diya fara mun ne kure kuda da ka kudawa na kuda uba kuda mai kai ka raba bishi ku bada sama a sama rubado kawo shi rubado kawo shi mu samu kisa shi shi tara kawo shi rubado mu samu shi tara kawo shi kawo shi mu samu shi tara kawo shi kawo shi mu samu shi tara kawo shi rubado na ku sa shi ruwa ga da mu diri Wait.
بابو بابو ساري لا اله الا الله لا اله الا الله سكاي حكم لو كان حول ولا قوه الا بالله العظيم وي سبحان الله ولا انت محمد ولا ربي لا اله الا الله سكاي يدك سي قالك بابو ساري دوك انت قالك سي Thank you.
baba dawa ko sa auto mo ma yata sa hawo ta ba isi ka zo sa singa auto mo ma yake ke sa kara ga ba ga dabban da an taka da kan da haɓa ne tunala da auto mo ma sanin aiki yake wahala aiki sai da lissafi la ilaha illa ziri kana ila na rabbi da allah wa ziri kana ila ka dabba na an taka da kanin aukan mamma da shi da muhammad mai gulala wallahi ka ga dabba na an taka wallahi miri wallahi ka ni tsara sa sanar da kwanta marun gulan kanta da na ka zaɓa da kallo ga dabba na ta fami Thank you.